أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mahadi gani na dawo magana na biyu. A wancan lokaci na ce na baka dama ka fadi sunan local government da aka bani katafila kamar yadda ka fadi a na wadansu daga local government kaza mota mai namba kaza tunda wancan lokaci da kai wancan bidiyo bai ka fadi haka ba. A wannan bidiyo da ne farko na baka dama ka fadi namba motoci ka fadi garin da suka fito da aka bani sannan ka sa nomban direbobin da suka ja moto din amma na ji ka shiru ya aka ciki ne sai wani takarda wasu suna turawa sama ana yi magana wai na yi rantsuwa da alkurani wai wani ya sa ga rantsuwa da kurani sai ce to ai ga takarda. Wannan is nonsense. Alama na rashin ilimi ne na addini ma wannan wanda ka ga wannan ma bai da ilimin addini. Kana hada takarda da takardan kurani ko aya da na kurani aka rike nan ba za ka dauko takardun office gaba da ka hada ta da su ba. Ya za ka ce mutumin da ya dauki alkurani ya yi rantsuwa ai abu da ne zai balance wannan. Mahadi ya zo ya rantsuwa ko ba alkurani ya ce ya yi rantsuwa da Allah wallahi tallahi babanci ne biyan shi wannan ya yi damage magana na kuma yadda ya yi rantsuwa kamar yadda na rantsi ni na yafe mashi ma ba siyasa kurani ba ya yi rantsuwa an bani katafila an bani motan shara an bani tifa ya rantsuwa da an bani wannan abu guda uku. Abun da mutane ba su gane ba wannan takarda da kana gani takarda na request kowa dan kasa zai iya rubutawa za a iya maka approve amma akwai release letter da za ka sa hannu wanda an yi release mota haka kawai daga approve daban release daban. Ya kamata Mahadi ka samu takarda na release da aka saki ma baba Cinedu mota gashi na sa hannu ba wanda aka ba mota wanda bai sa hannu lokacin da zai anshe shi ba amma lokacin da ka nema za ka iya sa ka nema amma condition din ka cike in baka cike ba za a baka bai in kuma an baka in ma ka cike ko baka cike ba an baka dole sai ka sa hannu na release da ka fita da mota. Ya kamata Mahadi a ce a daina kawo maka labarin biji-biji bai ka yi bincike mai kyau ba ka zo kare ka fedi because nawa dai a nawa wallahi azimu sai ka ji kunya a nawa saboda ka yi min karya ni dai ka yi min karya why me yana damun kwakwalonka za ka zo kai kawai saboda kana neman labari biji kawai kai kana neman labari nan dakin akwai kaza an ce maka rakumi guda uku ne ka zo bidiyo rakumi guda uku ne a ciki why what is disturbing your brain what's this to ni dai anawa ba mu magana fada tunda na kai ka kotun Allah idan zai yi shari'a da kai shari'a na fili na kotu kai dai na daya kana da karfi kana da kudi ni ba mai kudi bane kuma ko hiran da nazo na yi wallahi babu goyon wani bayan wani gwamnati babu wani daga cikin gwamnati da yana nema da ya bani goyon baya ko ya ce zo ka yi ko zan taimake ka babu shi kuma wannan abu da Mahadi ya zo na yi ni ba na fi gani laifin gwamnati me yasa na faɗi haka na daya ko me an tashi sai dai a ce sai dai a samu gwamnati komi sai gwamna mutane ne sun yi majaniya wahala sai ka samu commissioner sai rika ce maka ai ban samun komi. Ina da hujja kan wannan ni ina cikin wanda suka yi ma APC wahala sama da kasa amma a Katsina kap commissioner da aka yi daga farko zuwa wanda aka suba yanzu idan akwai wani commissioner da ya taba dauka naira 200,000 ya bani ko 100,000 ya bani ya zo in biya shi wanda ya taba dauka naira 100,000 ya ba ni baban Cinedu yayi magana biya shi kowa ya shi kana samu kana cewa baka samu ba dole ku jama gwamnati zagi ba kan ku manta hada NAPC ake murna da ake ansa magana Mahadi ko ba Mahadi ba ko Kakabi ne yazo da magana zuwa an shi amma da a ce kuna kyautata ma mutane kuna gyara mutane kowa mutane da yawa sun fahimci mai dinnan Mahadi ya hukace hauka yake yi amma saboda ku ba su haushi dole su rika bin magana Mahadi ya kamata a gyara. Ba na ce duka haka ake ba amma mafi akasari majority carry the vote. A jihar Katsina commissioner daya ne da babban sallah shekara bara da ya wuce kenan da ni da forest ya ba mu 200,000 shine Paskari
100 cedis gani in ka cire shi babu wanda ya taba bani naira 100 kuma ba roko ina yi ba amma ina yi misali da kaina ne ni idan har ni da ina da wannan ina da babba masayi a cikin harkar APC wani bai taba kira na ya ce ga wani aiki da za a samu naira 100 ba a cikin wannan commissioner din komi sai dai a ce a samu gwamno komi a samu gwamno adali ne ba ni da problem da gwamno yan jami'a ba su da matsala da gwamno mutanen gari ba su da matsala da gwamno amma matsalan ka gwamno kana da matsala cikin cabinet a ce commissioner ba zai iya zuwa ya magani wani matsala ba sai an samu gwamno ba dole mutane su fushi ba ko ba dole mutum ko mun lalacewar shi ya zo da abu a anshe shi ba amma if not that who is Mahdi na rasa da Allah na fi Mahdi quality wallahi because idan ni ina da arziki irin na Mahdi wallahi ba sai na rigima ba ya san ne a Katsina saboda taimakon da zai rika yi amma arzikin da Allah ya ba Mahdi a gaya mini taimakon da ya jihar Katsina wanda ya taimaki mutane I have his record mutumin da ya yi women trafficking Mahdi ya yi women trafficking ya fitar da mata Saudiya da zuma za su yi aiki akwai yaran da cikinsu suna kira na waya suna ce mini wallahi tallahi karkashin bene suna kwana ana wahalar da su shine first wanda ya fara diba yan jihar Katsina ya kai su aiki Saudiya ya kai su Qatar ya kai su ina ne I have the list and my next episode dan fito da shi ai ba mutumin kirki bane inda wani mutumin kirki ne ma ya fito yana wannan da sauki amma ni ba laifin shi na fi gani laifin mutanen gwamnati because idan da mutanen gwamnati nan kun tsaya kun rike mutane yadda ya kamata wani can daga bai sa zo wani magana mas in dai an fahimci hauka yake a sauran shi ba wallahi mutane da yawa sun fahimci Mahdi hauka yake ta yi amma dole su rike shi ba ga laifin su kuma ba saboda me ai suna neman makami da za su yi aiki da shi ne tun daga wani mahaukaci ya zo ba ya amfani da shi ba tun da masu hankali ba su tare ba amma ni wallahi na fi karfin Mahdi ya taka ni na rinsa da Allah na fi karfin Mahdi ya taka ni wallahi na fi karfin ya taka ni kuma idan ya isa ya taka ni ga fili ga mai doki na bashi ansa na ce Mahdi dan daraja annabi in dai kana kaunan iyayenka ka fito da namban motocin da na fita da su guda 3 da ka fadi ka ba da namban direbobin da na fita da su guda 3 da ka fadi in dai ka cika kai dan alak ne na ce kai wannan har yanzu na ji shiru I'm waiting Mahdi I'm waiting for you not paper me magana paper yanzu na zuwa kirkiri paper man sa rubuta nawa ake kirkiran paper yanzu staff in komi cewa ne ina yayi ba ina accusing ma cewar kana yin amfani da fake paper ba na yarda paper ne ka zo amma paper release paper ne koko paper na nema ne kana nema abu an yi approve to zaka dauki kaya sai an baka release paper ka nemo release paper din da aka dauka aka fitar da shi sannan kuma direbobin da suka ja mota wanda ka ce sun ja mota na duka direban grader duk direban grader da ya ja grader ko caterpillar da aka bani kuma ya ji ana wannan rigiman da yi magana ya ce ni ne na ja motan baban Cinedu ba shi kuma Allah ya tona mashi asiri kowa shi kada Allah ya bashi zaman lafiya in dai na dauke motan grader ko caterpillar yana magana da motan shara da yana magana in dai na dauki motan shara da ya ce na dauka in dai na dauka wanda ya tuka motan sharan nan bai fito ya yi magana ba shi ma Allah ya tona mashi asiri domin ya zalunci mutanen jihar Katsina da shi aka cuce su ya fito ya kare ya ce a kariya ne baban Cinedu ni ne na ja grader ko ni na ja motan kwasan shara sannan na ce maka I have to be doing this episode by episode zan zo har magana kan tifa da kana magana hoho ya ake magana ya aka anshi hoho me aka sa aljihun gwamnati da kake magana wai baka ga mutane ba sa kudi aljihun gwamnati ba ga komai ba kai I pity you although ni ba zan yi mamaki ba because wallahi tallahi na san kai ba mutumin kirki bane a biyo ne a episode na gaba ina sauraron Mahdi idan baka bani ansa ba fa ni ba zan saya ba kuma wallahi ba na yi wannan da yawun gwamnati I don't care akan kare mutunci na ba wanda ba zan yi amfana da shi ba because ina kokari in kare maka na mutunci bari in ga maka wani abu da Mahdi bai ka sani ba ka je ka sani yau ka sani ni baban Cinedu abunda duk ne gani zai jawo mini in samu kudi amma zai kai ni gidan wuta ina kokari in kare kaina daga shi na san mutum ba zai zama perfect ba amma ina bakin kokari na daya a wannan zamanin
kawalci na daya daga cikin abin da yana ba mutane dama su samu kudi, su hau motoci su yanga. Wallahi al'azimu bana kawalci. Kuma duk wani babban mutum wanda ni na taba mashi kawalci, kuma ya ji magana da na ce bana kawalci, kuma gobe ya gani ya bani naira, Allah ya sine mashi albarka. Kowaye ka ji labarin na ce wannan bidiyo da nayi, na ce ni bana kawalci, ka san kuma wata rana na taba maka kawalci ko so daya ne. Gobe idan ka gani ka bani naira daya, Allah ya tona maka asiri, kai kuma Allah kai baka zaman lafiya. Bana kawalci. Na biyu, saboda ma kai na gari kuwa, yanzu in kana tare da manyan mutane duk inda kake, abun da ana kokari a baka laya ko wani kuskuren baki, ka je gurin babban mutum da ka tambaye shi kudi ko wani abu ya dauka ya baka. Wallahi lazimu ban taba yin wannan ba. Ko ka samu wani laya ko magani ka je ka cutar da wani, wallahi ban taba yin wannan ba. Kuma abun da yasa ne ma kai na garkuwa da shi, na ce ya ubangiji Allah, duk ranar da zuciya na ni babanci ne ya yarda in je gurin boka ko malami don a cuci wani ko in cutar da wani. In cuci wani shine in je ya bani wani abu ba da shi da shi ba. In cutar da wani ko a makanta da shi, ko a guragu da shi, ko a cire mashi kunne, ko a yi wani abu da zai lalata da shi, ko a lalata kasuwancin shi. Duk ranar da zuciya na ya yarda in yi wannan, Allah kai mini markaden kabewa a titi. Allah kada ka bar ni kwana rana. Ni na yi ma kai na garkuwa. Duk ranar da zuciya na ya yarda in je in yi lulu, ko a yi luwadi da ni, ko in yi luwadi, ba sai na yi ba. In dai zuciya na ya yarda, Allah ya mini markaden kabewa a kan titi, kada ya bar ni in kwana a rana. Allah kakka bar ni in kwana duk ranar da na yarda zan yi wannan. Idan an yi maganan Allah ba, mutane ku sani, saboda ko wanda ya zo ya kira ni a waya, wai ai ka zo ka yi rantsuwa, yana wani maganganu shi akai. Ai Allah ba zalimi ba ne. Abunda ubangiji ya ce, anni haramta zulma ala nafsi waj'altahu bainakum muharrama fala tuzalimu. Haka Allah ya faɗi. Ni na haramta maka na zalunci, na haramta shi a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Idan aka yi magana rantsuwa da Qur'ani, ka daina magana wani takarda, ya shafe komai a duniya. Qur'ani nan da kuke gani, babu wani takarda a duniya da zaka zo ka hada da peji da yana shi, wallahi babu shi. Saboda shine shaida, shine komai na duniya. Qur'ani a rantsuwa da shi, ka riga kama wani takarda ba za ka nuna wani takarda, wai wannan cewa a ga rantsuwa ga takarda, wani za a dauka? Ba kwakwalwanka ba cawo kenan. Ba kama yadda da Alqur'ani ba kenan. Alqur'ani ya wuce wasa. Maganan Allah ne. Maganan sarki ma ana jin tsoron wasa da shi, balle maganan Allah. Duk wanda ya dauki Qur'ani ya yi rantsuwa akan arya, wallahi tun a duniya sai Allah ya hukunta shi. Wallahi baka isa ka wuce wannan lokacin ba a wasa da Alqur'ani. Don haka ina kira ga Mahadi ya fito ya yi rantsuwa da Allah cewar an bani wannan kaya. Da daya, idan bai zai wannan ba, ya dauko namban motocin da aka bani da garin da suka fito da katafila da waye, ya buga, ya sa su a jaridan da yake bugawa, ya sa wannan, sannan ya bada number direbobin da suka ja mota na. Ko ya nemo release paper wanda na sa hannu, dole in an yi release mota sai ka sa hannu, wanda na sa hannu an yi release na ansa mota da suka fita, wannan motoci guda 3 da yana magana. Ya kamata mutum ya rika bincike kafin ya yawo. Kana ta baranka da manka, kana ta ma mutane baranka da man, ni ba za ka yi muni ka wuce ba, wallahi kai kadan. Sannan idan kana so mu zuba da kai, I'm ready for you. I have all your bad deed. Duka local government da ke jihar Katsina, duka matan da ka fita da su ka kai su Saudiya da Qatar da ina ne, wallahi ina da record. And believe me, ka same ni a next episode, mu ci gaba da ni da kai. Ba ruwana da magana rikicinka da gwamnati, ka je kai rikicinka da gwamnati, wannan sun kyale ka, su suka ga dama. Amma ni Baba Cinedu, kai ba ka saka taba mutunci nan kyale ka ba, bayan na san wallahi na fika mutunci. Saboda idan ni Allah ya ma arzikinka, wallahi mutane sai sun huta. Wallahi sai mutane sun huta. Allah ya mini irin arzikinka, wallahi sai mutane sun huta. Ba na zama da kudi, da sun zo abin da ina yi zan yi. Yanzu da ina wannan magana da kai, ba batun tonon silili ba, wallahi account ina bai wuce kudin ce ba ne ba. Ba na ajiye kudi. Alhamdulillah, kuma na gode ma Allah, kullum ina cikin wadata. Ba na roko, ba na maula. Babu wani babba da yana Najeriya da na taba buga mashi waya, na ce mata na ta haihu, ya taimake ni.
ko zan yi aure ya taimake ni, ko ba ni da lafiya, ko ba gani, babu shi. Mutum biyu ne a kasar nan, ban ce wai babu ba, wanda suke zama iyayen gidana na dole. Mai girma Aminu Bello Masari da Latun Katsina, mai girma Hadi Sirika, wannan su ne suka zama mini dole iyayen gidana ne, ba yadda sani. Iyayen gidana ne wannan a siyasa. Sai Kwankwaso, shi ma uban gidana ne, ko babu jami'a ba na raina mutum. Kwankwaso mai gidana ne, har gobe ba na raina shi, na zauna a karkashin shi, har gobe kuma ina mutunta shi. Ba ma jami'a daya, ba na zage shi. Ya fi karfin zagi a gurina, domin ya taimake ni a lokacin da ina bukatan taimako. Ya fi karfin zage shi. Kaga Kwankwaso, kaga Dallatun Katsina, kaga Hadi Sirika, wannan mutanen sun fi karfin rai a gurina. Ko jami'a ta raba mu, ba zan ci mutuncinsu ba wallahi. Ba wanda ya isa ne ci mutuncinsu. A tare ni a next episode.